Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, duk wani cin mutunci a rayuwa an gama yi wa arewacin Najeriya. Duk wani cin mutunci a duniya ne an gama yi wa arewacin Najeriya. Wannan da kuke gani wani faifan bidiyo ne da aka sake shi. 'Yan ta'adda sun yi garkuwa da wasu bayan Allah mata. Daga cikin matan da sun yi garkuwa da su ne sun ɗauki ɗaya suna mata fyaɗe. Bayan suna mata fyaɗe kuma har suna nuna bidiyo wa duniya. Jama'a, Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na kalli bidiyo kala-kala amma ban ga bidiyo mai ban tausayi da ya sa ni kuka irin wannan ba. Allah ku taimaka mana ku taimaka mana Allah kai karshen. In bindigar sun yi garkuwa da su sannan suka saki bidiyon yadda suka yi musu lalata tsirara ma'ana da ya fyaɗe kuma suka saki bidiyon a kafar sada zumunta. Tun bayan bayyanar bidiyon nan har kawo yanzu ba mu je wani furci da ya fito daga bakin gwamnati ba. Wannan wani irin masifa ƙasar mu take ciki, wani irin tashin hankali arewacin ƙasar Najeriya yake ciki. Lamarin har ya kai 'yan bindiga su fara yin irin wannan ta'asar kuma gwamnati ta kasa ɗaukar mataki a kansu. Ku biyo ni domin ku ji wasu muhimman abubuwa sannan kuma mu kunna muku bidiyon yadda 'yan matan suke neman taimako akan abin da 'yan bindiga suke musu. Sai dai kafin nan muna ga mai roƙonku da ku danna mana alamar subscribe. Wannan abu ya faru ne a tsakankanin ƙarshen watan da muka yi bankwana da shi na Mai da kuma farkon watan Jun din nan. Yadda 'yan bindiga suka fara cin karensu ba babbaka a cikin 'yan kwanakin nan, a baya-bayan nan mun ga irin yadda 'yan bindiga suka yi garkuwa da ciyaman ɗin APC da kuma wani abokinsa. Bayan wannan ana ganin cewa abin ya yi muni yadda suka cire musu riga suka saki bidiyon su. Kwatsam kuma a cikin safiyar yau sai muka ƙara yin karo da wani zazzafin bidiyon na yadda 'yan bindiga suka saki sabon bidiyon yadda suke lalata da matan da suka yi garkuwa da su, domin hakan ya zama izina akan cewar matukar ba a biya su kuɗin fansa ba za su iya kashe rayuwarsu. Daga cikin masu bayyana abin da ya faru da akwai muryar wani da muka ji inda yake cewa ba iya namiji ɗaya ne yake saduwa da mace ba, akalla sun kai kusan mutum 7 yadda da wannan ya gama wannan zai zo sannan ƙarshe su kashe wannan mace da suka yi wa fyaɗen su jefar da gawarta. Wannan wani irin ta'asa ne, wani irin rashin imani ake yi a ƙasar Najeriya, amma gwamnati tana gani tana ji tana saurara kuma ta ƙi ta ɗauki mataki, kuma mu ce ta kasa ɗaukar matakin. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da murgayi Sheikh Abubakar Sadiq Famasi ya bari kafin rasuwarsa, cewar kada ɗan ƙasar Najeriya ya sare, wanda shi ma za mu ɗan kawo muku irin wasiyarsa ta ƙarshe da ya bari a cikin wannan bidiyon, duk dai ku ji irin kalaman da ya faɗa. Sannan muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, domin wannan masifa babu wanda zai iya kawo mana ƙarshen ta face Ubangijin da ya halicce mu sarki Allah. Babu wanda ya isa ya kawo mana ƙarshen wannan masifa da take damun mu face sarki Allah. Mu mai da hankalinmu zuwa kan shi, mu kai masa kokenmu, shi kuma yana jin mu, zai kawo mana ƙarshen matsalar nan. Ku tsaya ku saurari bayanin matan nan kamar haka. Allah ku taimaka mana ku taimaka mana Allah kai karshen wannan al'amari ya Allah mun haƙura don Allah kai karshe don Allah ku taimaka ku kawo abin da ya so Allah in kuna son rayuwa Allah ka rayuwa mu ta salwanta dan nabiyar rahmatu ku taimaka mana don Allah ku kawo abin da don Allah taimaka mana rayuwa mu hidan da mu cikin wannan don Allah ku taimaka mana rayuwa mu don Allah ne a kan karshen wannan al'amari ko yau ne don Allah Allah ku taimaka mana rayuwa mu idan kuna son don Allah a kan karshen wannan al'amari don Allah ku taimaka mana rayuwa mu idan kuna son mu. Sai kuma ga maganar Sheikh Murgayi Malam Nura Khalid kafin rasuwarsa, irin kalaman da ya yi a kan Najeriya da kuma irin abin da ya kamata ku dinga furci kamar haka. Allah ya kuma da Allah wasiya na gaba, mu talakawa mu daina yawan faɗan wata magana. Manzon Allah ya ce wala taqulu ala anfusikum illa khaira fa innal malaikata ta'ammanuna bima taqulun. Sai ka ji ana cewa ai Najeriya kan ba ta taɓa gyaruwa ba. Haka ne? Ka je ka tambayi tarihi. Garin Makka kafin zuwan manzon Allah lalacewan take ciki yafi Najeriya. Baka sani ba? Yanzu haka a Saudiya duk ɗan ƙasa in dai ɗan Saudiya ne, in kai ɗan ƙasa ne ko baka aikin gwamnati, a wata zaka ji alat ɗin kuɗin da ya kai kuɗin Najeriya naira 800. Wallahi wa yake ai mai digiri ma a Najeriya ba ya ɗaukan 800.